Ma'azam ba sai ta ne hanyar Muhammad Rasulullah salamu alaikum Allah sayyidina Rasulullah sallu alaika sallallahu ya ga ta mutum ajiballa yau da kwana ke ma mai jibril balalla kai ka sai da duniya Muhammad Rasulullah ya cika ga kuma zai kai da muke ruwa ya abin da zai na kai ne masira ta babba ya dinga wai Allah bai maka gidi ba ya imatul umma Muhammad ya Rasulullah shugaba jagoran bayi hasken haske ma'aikatar Allah shugaba jagoran bayi labi Allah ne salati shugaba jagoran bayi gare shi nuna kamali zati shugaba jagoran bayi har da sahabbai ayin da baiti shugaba jagoran bayi ya mahabudin macecin bayi sanda ubangiji da halitta shugaba jagoran bayi ya dauki hasken da ya fifita shugaba jagoran bayi ma'ana haske na amfan fita shugaba jagoran bayi la'iku da mutum da wata da rana da sani macecin bayi tsawon haske da ilahu shugaba jagoran bayi haske da muke gani masu bahu shugaba jagoran bayi wasiyu ma hasken fitahu shugaba jagoran bayi dan kare ake hankali na da mulilai salihan bayi wanda sun kuma sirrin Allah shugaba jagoran bayi sun kawajin ne da Allah shugaba jagoran bayi dan kai aka yi suna da barilla shugaba jagoran bayi kai ka karbo sallabiyar barilla kan musulman bayi annabi ka amsa da karbo na shugaba jagoran bayi ka koshi ne mafazina shugaba jagoran bayi gare ka nane ka da kaunina shugaba jagoran bayi sarki labu da ne ka amsa min sirri rubana a cikin da magana idan ba sai magana a daga sama a cikin da magana ya fara assalamu alaikum ajiri manzo na mushabbaci buri na ni karban kara bada bazan daina ba assalamu alaikum ajiri manzo na mushabbaci buri na ni karban kara bada bazan daina ba kan aiki yamma sai na sa Allah saki kai da saboda jan aiki ya Allah kai ne danki wanda sha wato da muke zumi yana da kai ne saki kai da kallon ki zan yi wa bacci ko magauta na basu sowa kai salati ya Allah kuma ko wasu wannan kasa da alai wata abokin rafa uku ko jiki ya majida da sirrin rai shi Allah ka tsira shi annabi shi ne a gaba in ya ban ba ta zuwa ta ya salamu alaika dan kare a kai mai yanci mai yanci ka bi yanci ga kame ba wani yanci tsadan layi karin da an tari ni mai yanci annabi yau zan yi wanka ba dan lafiya a faɗa ba ya makamin mamu da annabi na
sarkin bayi kuma bawan Allah da shi bayi da makatiki bayi kuma ya fi kowa san Allah bisa da moshe da yayi ga mai son sabili da kansa da mai kaunar sa bai ya sha assalamu alaikum da manzo na mashin bayi na ni da ya bada da mutum bai dawa cikin da nake yi annabi ga hannuna a da baina dan na faduma cikin da nake yi annabi ga hannuna a da faduma sirrina ya Allah makado komai Allah mai kansa har ma san mai kai kai wasa da na kayo musulmai yarbi da yawa mun yi da dama rabbunan kasarati ga kodin komai da masa komai sabai har ahalinsa sun dama mai ka sare shari'a da jinin batu da fadama su tare da tilani wanda kun sha hidima barhama gasu wallahi ya yi hidima ba da ne wanda ya yi hidima shayi ma'azam barka da yamma awwal abidi da yaɗan abdullah mai sauke da kwalkwali mutum suraula baban alƙasin ya nuna mai amana da su baban fadima ka ji sadauki a madar mai marawa da tara takobin da su ke rubewa wasu na gudu wasu na kwantawa ka ji sadauki ya saka su da dama yadda da wani yana da hannun a dama gani dan na fadima wani shugaba da gaba da ke yi wa yabo na shugaban annabawa wani shugaba da gaba da ke yi wa yabo shugaban annabawa sinin layi gaba da yaran da tsare mu da shirin da ma da azali da ke yarjewa Allah rabbi yarje min yabo ga shugaban annabawa salati ga da Allah wahidi gabayin ka zuwa shi ne sanadi a halisa wansa su ne sanadi abin dai shi ne daidai na zarce kowa shauke jani wani ya ne madalli gabar amagan wasu in ya fiye adali shi ma'azam kalifa a gini ta muje baba a gaban ka ne kawa salamu alaikum ya waske ne wani wani salamu alaikum ya sinar ya yi tajalli salamu alaikum yi mai cikar asali da madadi na ya san shugaban annabawa ana labar da sarki sunana a nan zan ci barci yan wana a yaban da ni wurin dan amina shugaban san mai kansai wanda shi ne da kowa